Na ce ke, kin san abin da ake ce macaccaka Milo? Ta ce a'a, na ce shi zan miki. Ta ce to ai gani a gabanka, ka yi abin da ranka yake so. Ka taɓa cewa za ka yi wani abu na hana ka? Na ce a'a to, ai shi kenan lafiya lafiya ne. Kafin ka ce menene kuwa na fara lilaya ta. Na ci gaba da lailayawa, na fito da irin 'yan tagwayen nan. Na ci gaba da shashafa su, ina wasa da su. 'Yan tagwayen kyawawa ne da su, 'yan farare haka. Na kalle su na ce gaskiya tagwayen nan ko akwai ƙauna tsakanina da su. Ta yi dariya ta ce ai ga ka nan ga su, 'ya'yanka ne kai wasa da su. Haka na ci gaba da shashafa su, na daɗe ina motsttsaka su. Sannan na fara shashafawa, na fara yin can ƙasa kenan ƙarƙashi. Ai kuwa ina kai hannuna daidai bakin ƙofar gona, sai na ji ciyayi a wurin. Na ce a'a, ita wannan gonar ba a nome ta ne ko ina da ciyawa haka? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ai sai a samu maka abin nomewa ka nome. Ai ciyawan ka san akwai abubuwan da ke ɓoyewa a ciki. Na ce bari in shiga cikin ciyawan nan in yi farauta ko. Na sa hannuna na lalibe a cikin ciyawa. Can ko na gano ƙofar wurin. Na sa yatsana a cikin ƙofar, na tura yatsana a ciki. Na fara wasa sai na ji gaba ɗaya ai wurin ma ramin duk ya jiƙe da ruwa haka. Na ci gaba da wasa da yatsuna. Na ce to wannan wasan shi ake ce macaccaki. Ta yi dariya ta ce a caccaki? To a yi mana. Ta ce ni ma ka gama sai in maka namu kalan wasan. Na ce to ba matsala. Haka na ci gaba da caccakawa da hannu ɗaya, yayin da hannu ɗayan kuma na miƙa shi can wurin 'yan tagwayen ta. Na ci gaba da wasa da su. Gaskiya yarinyar akwai tarin arzikin fulani. Ni kuma suna ɗaukar hankalina sosai da sosai. Na daɗe ina wannan wasan da ita, saboda a yau gaskiya bani da niyyar in yi mata suƙulƙule. Kawai na ci gaba da ƙwamushesheniya, ina ƙwamusan 'yan tagwayen ta wato arzikin fulani, yayin da kuma gonarta wato ramin na ci gaba da nome mata shi da hannuna. Ina wasa da ciyayin ƙofar gurin.